so ya kamata mu yi wa kanmu tunani, mu yi addu'a ta alkhairi. Dan arewa kenan, nan muka yi ta addu'a, an danne mu, yan kudu sun danne mu, ba mu da kaza, shugaban sojoji ba namu, shugaban yan sanda ba, shugaban kwastam, shugaban wane ne ba namu, malam ai wa'azi ana zalunci a ƙasar nan, an yi kaza. Yanzu an zo kuma an samu dan arewa, kuma yan arewa su suke tabe duk wata tsiya da kucin gwila da kici murmura daga arewa nan take fitowa. Yanzu jama'a har mun manta lokacin da muke awa 3 daga nan zuwa kantin kwari, muna bin dogon layi, sojoji suna daka mana tsawa, suna dukan mu. Yanzu jama'a mun manta lokacin da muke tafiya da mashina a ce mu daga hannu mu wuce a garin mu, mun zama yan gudun hijira. Yanzu jama'a har mun manta lokacin da muke zuwa ATM kamar ATM ana kashe mu. Yanzu jama'a mun manta lokacin zamu zo masallacin Juma'a Allah Allah ake aya gama. Wallahi wannan masallacin akwai lokacin da aka daina karatu magariba da isha'i a cikin sa. Wannan masallacin kuma idan kai ma sai an zo an ce malam ya kake ne ma ka jefa mutane cikin halaka, ba a karatu, an daina. Kai a garin nan akwai inda aka daina yin sallar isha'i wallahi. Yanzu har mun manta? Akwai wanda suka daina zuwa sallar juma'a, har mun manta? Akwai wanda suka daina zuwa sallar idi, har mun manta? Har mun manta da aiki a masallacin nan. Muna da yaran da sun je neman soja, wallahi aka kore su, aka ce yan Kano ne ku yi a criminals, ku ne yan ta'adda, ku ne terrorist, ku ne yan kaza. An ɗaya bi shekaru a ƙasar nan ɗan arewa in ya je neman soja ko ɗan sanda, wallahi tallahi bai da uwan murfu ba za ɗauke shi ba. Ku tambayi wanda suke cikin abin, za su gaya muku. Yanzu kun manta? Kun manta da a Abuja nan za ku je a matsayin baƙi kuna tsoro? Arne in ya muri ya zo daka maka tsawa, ya sa malafa ya kokarin ture ka? Kun manta kun zama baƙi, an kwace komai a hannunku? Kun manta? Duk mun manta da wannan? Duka a shekara ɗaya da wani abu shikenan har an juya ana faɗin sharri da wasu abubuwa marasa kyau. Mun manta da muka yi ta addu'a muna kuka, Allah ka canja mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. To muna tsammanin Allah tabaraka ta'ala bai karɓi addu'ar mu bane, ko muna tsammanin Allah ya hayince mu ne? Mun manta cewa dole sai an sha wahala kafin a samu gyara. Kar mu manta da ni'imar Allah, mun roƙi Allah fa, mun yi addu'a da yawa, an yi addu'a, an yi sallah, an yi kuka, an gaya wa Allah, kuma mu dai muna tsammanin Allah ya karba. Mu yi haƙuri fa, kada mu fusata Ubangiji ya zo mana canjin da za mu zo mu yi ta hijira. Kun manta a ƙasar nan, ni da nake muku magana na san mutanen da tuntunin sun sai fili a Nijar sun fara ginawa. Duk mun manta? Subhanallah, rashin yanci da muke ta rayuwa. Nawa aka kashe a garin nan saboda sun yi goyo a mashin kurin. Akan mutum ya goya mashi a sa bindiga harbe shi. Kun manta mutane da aka je gida aka ta kashe, a kashe mutum ba a san waye kashe shi ba. Yanzu ba za mu daga hannu mu gode wa Allah akan wannan damar da Allah ya bamu ba. So ya ku ƴan uwana, kada mu manta da ni'imar Allah. Allah ya faɗa wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillah. Mu yi addu'a wa ƙasar nan.